yawa. To in ka diba annabawan Allah cikin Qur'ani za ga abinda ake wasafa su da ilimi. Annabi Yusuf Allah ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilman wa kadhalika najzil muhsinin. Da ma ya kai lokacin da ya kai wanda ya kamata a mai wahayi Allah ce atainahu hukman wa ilman. Allah ce muka bashi hukunci da kuma ilimi. Kuna gane ko? Annabi Musa da shi da yaran shi fawajada abdan min ibadina sai suka samu wani bawa daga cikin bayinmu shine Khadir. Atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Mun bashi rahma daga gare mu sannan mun koya mai ilimi daga gare mu. Mun bashi ilimi daga gare mu shine Khadir. Annabi Lut walutan atainahu hukman wa ilman. Annabi Lut Allah ce an bashi hukunci da kuma ilimi. Kun ga annabawan Allah. Annabi Suleiman da Dawud fa fahamnaha Suleiman wa kullan ataina hukman wa ilman. Kun gane ko wanda daga cikin su an bashi ilimi da me yake da suna